nan na san malamin nan fa yana zama fa. A'a. To ina ganin zuwa zan faɗin zo in koma dan zama bai ganni ba. Akwai wani malami nan yankin duk nan to ina ganin can zan zo in Allah in tafi. Yawa Allah ga wata malam zan iya shigowa? Abba za ka iya shigowa. A tawo a hankali. Yawwa to ba sai kai magana ba sai kai magana ba. Na san abin da yake tafi da kai. Dan majalisa kake nema. Zahiri dan majalisa nake nema. Dan majalisa kake nema. Kwarai kuwa. To bari mu duba mu gani. Yawwa. Na ganka dan majalisa. Na ma samu kenan. Na ganka dan majalisa sai dai akwai wasu sharuɗa. Na ma samu kenan. Sai dai sharuɗan ma masu sauki ne. Dan sharuɗan akwai sauki gaskiya. Sharaɗi na farko. Na'am. Zaka bar sallar azhar da la'asar. Da mun ba na sallah. Ba ta daban ba. Bayan ta nake ba.